qarin kenan. Sai aka tambaye shi me ke ramar da kai, sai ce wadda nake zama a jikinsa ya kasance duk ran da zai ci abinci sai ya ambaci sunan Allah. In ya ambaci sunan Allah sai in ga kaman an sa wani waya ne an kewaye, ba zan iya kai hannu in ci abincin ba. Sannan kuma na biyu, inda suke samun abinci cikin abincinmu shine in kika yanki loman abinci, ba abincin da kika ci kika rage ba, abincin da kika ci ya faɗi, manzo Allah ya ce ki ɗauka ki hure ki ambaci sunan Allah ki ci. Sabai suka ce me hikimar haka? Manzo Allah ya ce in ba ku ci ba shedanu cikin aljanu da su ci. Mun samu abincin su kala nawa? Na farko suna cin abinci daga cikin abincin da mene muke ci ko? Na biyu fa wanda ya faɗi. Sai na uku, aljanu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye wani sahabi menene manzon Allah ya ce abincin aljanu. Wani sahabi ne aljanu suka sace shi, sai ya ce in sun ɗauki ƙashi suka ambaci sunan Allah sai ya zama abinci sai su ci. An samu abincinsu kala nawa? Kala nawa? Kala na farko, kala na biyu, kala na uku, kala na hudu kuma sai ƙazanta. Shi sa malamai suka ce yanayin cutan da yake damun marar lafiya, yanayin ɗabi'ar da yake yi, yanayin irin mugun aljanin da yake jikinsa. Yanzu idan ka ga mutum ko kika ga mace tana da matsalar jinnu amma takan daɗe a bayan gida, duk warin da bayan gida yake bai damunta, duk ƙazantan bayan gida, to shedanin da yake jikinta mazauninsa malamai suka ce mazauni ne na banɗaki. To tunda mun ji abincinsu, ina ne wajen zaman aljanu? Na'am? Wurare da kuma ina? Wuraren ƙazanta? Akwai dalili? Ku saurara ku ji. Kullu amrin la yumkin illa bi nassin aw tawqifan ma la nassu alai fa huwa bid'a illa an sahabin nabi taqarrara dhalika al-amal duna nakir. Duk magana in yana alaka da addini ko yana da hujja a shari'a sai an kawo ayan Qur'ani ko hadisi. In ba aya ba hadisi ko sahabi ne ya faɗa, in sahabbai ba su musu ba to za a iya karba. Yanzu da aka ce ina ne mazauninsu a nassin shari'a sai ki ba mu amsa. In kuma an ce ina ne mazauninsu a fahimta da bincike na malamai sai a ba da amsa. Ina ne mazaunin aljanu a nassin shari'a? A sai an ɗaga hannu. A ita ƙarasa, ina ne mazauninsu a nassin shari'a? Saboda wani hadisi? Kun ji abin da ta faɗa ko? Saboda hadisin da manzo Allah ya ce in za ka shiga ban ɗaki ka shiga da kafan hagu kuma ka nemi tsari. Ina ne mazauninsu na biyu? Ina ne mazaunin aljanu waje na biyu? A cikin za ka faɗa ne? Na'am. Na? Tsakanin wani? Zero. Kun ji abin da ya faɗa? Ya ce akwai aljanu waɗanda suke zama a wurare na kango, mana wuri wanda ya zama garib, inda jama'a ba suka amfani da shi ba. To akwai wani waje a cikin gida inda aljani yake zama kuma yana iya cutar da mutum. Na? Akwai bakin kofa
da manzo Allah ya ce idan mutum zai fita ya ce bismillahi walajna wa bismillahi wa alallahi, to wannan ya tabbata akwai wanda suke zama. To Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ce akwai aljanun da suke zama a wajen wanke-wanke, ba wajen kazanta ba ne. Duk mutumin namiji ko mace da yake zubar da ruwan zafi a wajen wanke-wanke, in bai ce bismillahi ba zai iya kona aljani ya cuce shi. An fahimta? Ya zama fahimci wurare, aljanu suna da wuraren zama da yawa, amma a takaice a matsayinka na ɗalibi wanda kake so ka gamsar da al'umma, na farko su fahimci menene aljani. Ya fahimci aljani halitta ne. Na biyu kuma ya fahimci aljani akwai maza akwai mata. Ya fahimci aljani yana ci yana sha. Ya fahimci kuma aljani yana da wurin zama. To wasu hanyoyi ne aljani yake kulla alaka na cutar da ɗan adam? Wasu hanyoyi ne. Hanyar da aljani yake bi ya cutar da ɗan hanyoyi guda biyu ko uku. Hanya ta farko, in ma ya zama an bi hanyar da aka saba ma Allah. Misali, mata suna fita babu mayafi a jiki. Misali, namiji yana shiga banɗaki baya addu'a sai ya tsuguna. Hanya ta biyu kuma, Allah zai iya jarabanki aljani ya cuce ki. Hanya ta uku kuma, za ki iya cutan aljani bisa kuskure baki sani ba, shi kuma ya cutar da ki. To wasu alamomi ne ake iya gane cewa wance wane yana da cutan aljani a jikinsa? Wasu alamomi ne? Wasu alamomi ne da yake gwada cewa akwai cutan aljani a jikin wane? Ko ana kallon aljani ana ganinsa? Yanzu na ga mutumin da yake da jinnu, zan iya gane wani da jinnu wani bai da shi? Na? Ta ina? Hoton aljanin za a gani a jiki ko kuma dai wani habit ne na aljanin? To ku saurara ku ji. Abu na farko da ya zo cikin nassin Qur'ani akan alaman da ake gane cewa shaidani yana damun mutum shine inda Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun. Yawan fushi, yawan ɓaci rai. Shi yasa cikin hadisi na Muslim manzo Allah ya fito don ya sanar da sahabbai cewa in kuka yi kaza rana kaza za ku dace da daren Lailatul Qadr. Sai ga sahabbai suna husuma, sai ce wallahi da na gaya muku ta kalma da kun daina abin da kuke, kun dawo kuna farin ciki kuna soyayyen junanku. Ba komai ya zo ya shiga tsakaninku ba illa shedan. Yanzu ba mun karanta hadisi ba, yana zuwa ya shiga tsakanin mata da miji aure ya rabu ba? To daga cikin alaman aljani yana damun mace, malamai suka ce ko namiji akwai yawan ɓacin rai. To amma yanzu kafin mu je, shi kansa shafan aljani kala nawa ne malamai suka ce? Shafan aljani kala nawa ne? Na farko, ba kya hukunci akan marar lafiya sai kin ce wannan na farko masul jin da'im. Masul jinni da'im. Ku faɗa mu ji? Ku faɗa mu ji? Ku yi da larabci mana ba da Hausa ba. Ainun ɗin bai ɗan fito ba, ainun ɗin. Barakallahu fikum. Masul jin ta'if.
masul jin mene masul jin mene masul jin juz'i ku faɗa mu ji sai masul jin kulli aha ba ka hukunci akan marar lafiya in an kawo maka shi a matsayin yana da aljani ta wannan hanyar da za ka gane wani irin shafa aljanin ya masa ta hanyar da za a ɗauka kenan wajen a yi magani kuma a warke ku mata be careful ku fahimta sosai da sosai fahimtar wannan da zai yi shine zai taimaka muku ku bambance alfarqu baina masal jin wa amradil adi wannan shi zai sa ki fahimci cewa 'yar uwarki wannan aljani ne a jikinta wannan kuma ba aljani ba ne ciwo ne na gama gari kuna fahimta? kuma kuna fahimta? idan an ce masul jinni da'im shine mutumin da kullum aljani yana jikinsa kullum aljanin bai iya saurarawa. An tambayi Wahid Abdulsalamu Bali dangane da wani bawan Allah sai da aljani ya shekara 45 a tare da shi. Aljanin ya ce lokaci ɗaya yake barinsa shine in ya shiga masallaci zai sallah tsakanin hawan mimbarin limami da sauka cin da yake bai taɓa rabuwa da shi ba sai tsakanin wannan lokacin. To yaya za a yi a gane masul jinni da'im ne a jikin marar lafiya? Ya za a gane? Akwai cututtuka waɗanda malamai suka yi bayani ana iya gane shi ta alama cewa wane aljani ke jikinsa. Wani ciwo ne ya fi shahara a mata wanda ta sanadinsa aka fi gane aljani ne a jikinta? Wani ciwo ne? Ko mata wani ciwo ne? Ha? Ciwon kai. Sai kuma wanne? Ha? Ban ji ba. Ciwon ciki? Ha? Kafa? Wata basikila take da shi ko? Wata kuma genotype ɗinta AS ce. Shi ma za a gane aljani ne. Yanzu mun samu ciwon kai, sai ciwon mene? Ciwon mara kuka ce ko? Sai ciwon me? Kuma za sai ciwon me? Akwai matan da ta ciwon kai ake gane tana da jinnu. Ciwon kan yanzu zai kama ta kaman za ta mutu, in an jima ciwon zai sauka, in an jima kika sake dawowa za ki ga ciwon. Na biyu, wasu malaman suka ce akwai mutumin da yake alaka da cuta kamar cuta ta sikila. An tambaye me dalilinsu, suka ce suna ganin akwai yanayin nau'in cutar sikila da take alaka da aljani. In ji wani malami ana ce masa Dr. Hamid Abdullah. Aka ce me dalilinsa, ya ce cutar sikila a binciken likitoci na zamani sun ce na farko cuta ce da ake ɗauka tsakanin jinsi biyu. Na biyu kuma suka ce cuta ce da take alaƙa da jini. Na uku kuma suka ce cuta ce da take da wahalar warkewa. Na hudu kuma suka ce cuta ce wanda take lalata rayuwa da garkuwar jikin ɗan adam. Na biyar kuma suka ce cuta ce wadda an ayyada wasu kwanaki in mutum ya tsallake bai mutu ba to insha Allah zai rayu. Sai ce to a ɗauko waɗannan abubuwa guda biyar a sa su a faranti. Ya ce na farko manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. Ya ce duk wanda dai sadu da iyalinsa ya addu'a. Menene suna addu'a? Bismillah, ku ce bismillah. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Manzo Allah ya ce duk wanda ya wannan addu'a in aka samu ciki a wannan lokacin to abinda aka samu cikin Allah zai kubutar da shi daga shaitan. Haka ne ko ba haka bane? Ya ce to lokacin da aka zo samun cikin wannan dan in aka mance wannan addu'a to shedanin zai iya sanya ma wannan ƙwayan halittar ɗan guba cuta kuma za a iya samun cuta ko sikilar ko mai kama da ita. Na biyu
ya ce hadisi ya zo manzon Allah ya ce aljani yana yawo ta magudanan ta magudanan mene cutar sikila ina take ya ce to wannan shine dalilinsa ta biyu. Dalili ta uku ya ce idan mutum yana fama da cutar aljani, cuta ce da take da wahalar magani, za a daɗe ana magani ba a warke ba in ba dace ba. Sikila tana da wannan ko ba ta da wannan? Na hudu ya ce duk mutumin da aljani ya yi tasiri ya daɗe yana wahalar da shi, za ki same ta da siffofi guda uku: akwai rama, akwai canza halitta, akwai bushewa, akwai kuma rashin ƙarfin jiki da kuzari. Sikila akwai wannan ko ba wannan? Na ƙarshe ya ce in ba a dace da magani ba, har wata cuta ta shiga jiki a sanadin wannan cutar aljanin, in ba Allah ya sa mutum na da tsawon rai ba zai iya mutuwa. To shi yasa ya ce yana alaƙa da duk mutumin da yake da cutar sikila, in za ki masa jinya sai ki masa jinya na masul jinni da'im. Yanzu an fahimci abin da ake nufi masul jinni da'im? An fahimta? An fahimta? Kun fahimta? To tashi ki min bayani me masul jinni da'im. Kina ta girgiza kai, tashi. Saboda gobe ana so ke ma ki tsaya a gaban wasu ne ki faɗa. Kuna jin abin da take faɗa? Ha? Barakallahu fi. Ba mu wannan na kusa da ke. A Hassan karba malam. Yanzu dai mun fahimci duk wanda aka gane cewa yana ta kai shekara 10 ko shekara 3 ko shekara 4 ana tunanin tana fama da cutar aljani, yau a ce ciwo kaza, gobe a ce ciwo kaza, ana hukunta mata tana fama da ciwo na masul jinni mene? To menene masul jinni ta'if? Abinda ake kira masul jinni ta'if shine aljani ne da zai shiga jikin ɗan adam ya sanya masa ciwo, zai iya tafiya yawo, in an jima kuma ya sake dawowa. Cuta ce aljanin ya sa, amma shi aljanin baya jikin mutum. Shine masul jinni mene? Misali, za ku ga mutum an kawo shi wajen ruƙuya, a yi ta karatu babu wani abin da zai bayyana, haka dai ko ba haka bane? Amma tana komawa gida sai mai faru? To Khalid Uzair ya ce shaidani daga cikin shaidancin aljani zai iya idan an zo wajen ruƙuya sai ya jira ku a ƙofar gida na mai ruƙuyan, ku shiga a yi ta karatu, ana gama in ku zo tafiya sai ku tafi tare da me? Tare da shi. Yasa idan aka samu makana na matsala na masul jinni ta'if, malamai suka ce to idan aka fara ilaji da jinya ba a kakkautawa, ana so kuma mata ko namijin da ya samu kansa cikin wannan duk abin da shari'a ya zo da shi ya yi ƙoƙari ya bi, domin ƙanƙanin kafa in ya samu zai dawo ya cuce ki, ƙanƙanin dama in ya samu zai dawo ya cuce ka. Muna karatu a gaban Malam Idris, yana karanta mana wani littafi wanda yake alaƙa da abin da ya shafi matsaloli na jinnu. Yake cewa an taɓa kawo wani wajensa dangane da yana da matsala na jinnu, ya sa almajirai aka masa karatu, ana gama masa karatu yana tafiya gida sai jinnun ya dawo. Da aka sake dawo wajen malam sai jinnun ya ce wallahi in ba zai daina aske gemu ba shi kuma ba zai daina shiga jikinsa ba. To ashe daidai yake, in ba ta daina sa hijabi ba shi kuma ba zai daina mai ba, in ba ta daina sa gyala ba shi kuma ba zai daina mai ba.
shiga jikinta